danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Sunana Amina Muhammad wanda aka fi sani da Amina Amr. Akwai wani rahoton ko raɗe-raɗi da muke ji, akwai batu da ya faru ko kuma wani ɗan hargizi da ya faru tsakanin abokin sana'o. Me gaske wannan batu? Jita-jita da kuke ji gaskiya ne, kamar yadda kuka ga bidiyon yana yawo a gari. Abin da ya faru kenan. Menene ya faru? Ni na yi posting ne, ban kira sunan kowa ba a industry. Ina gida, shine jaruma wanda aka fi sani da Hadiza Gabon ta zo har ɗakina, har cikin ɗakina ta same ni, ta daddake ni, ta tafi da wayana, ta je aka mun bidiyo. Washe gari kuma da na je in anshi wayana in ba ta haƙuri. In ka lura za ka ga bidiyon guda biyu ne. Na farko a ɗakina aka yi, wanda aka yi a ɗaki a kan gado, ɗakina ne. Na biyu kuma na je ne in ba ta haƙuri a shagonta, shine ta saka maza suka dake ni, ta ƙara ɗaukan bidiyo. Abinda kuka gani a bidiyo rabin shi ba a saka a abin da suka saka ba. Saboda me ba a sa ba? Saboda muninsa ko saboda me? Saboda munin yayi yawa, don har maza sun dake ni. Har wani direban Gabon din ma mai suna Hashim ya cire takalmin shi ya daki fiskana da shi. Da zaka lura zaka ga fiskana ya dan yi ja ta wuraren nan, to takalmi ne aka cire aka daki ni da shi. Me sauro ya ce menene tabbacin wannan abin, tunda wata batu ne na in kadan an je gaban kotu za a nemi shaidar cewar bayan ita ga wasu har maza sun dake? Ai shi gaskiya baya boyuwa, kuma ai an ga da kanta ta ɗauka ta sa a live chat, ina ba ta haƙuri tana duka na. Wannan ya nuna cewa duniya ta dake ni ɗin da gaske, kuma ta sa mutane sun dake ni, kuma ai ba zan mata sharri ba. Ina da hotunan da aka lokacin, in ka lura zaka ga nan kebul ne a jikina da ta sa yaranta suka dake ni da shi. Ina da mark a fiska na, shi ma takalmin ne da aka dake ni da shi. So duka ina da wannan evidence din. To wai menene ma ya hada ku tun farko? Ni ba abin da ya hada ni da ita. Babu abin da ya hada ni da ita. Wancan chat da kika ce kin ce ba suna ba kya ganin shine musabbabin wannan rikici na ku? To ai ni ban kira suna ba, kuma har yanzu ban kira sunan kowa ba. Wancan chat ya kunsa? Ni na saka nayi magana. Kawai nayi magana ne, ban kira wanda nake magana da ita ba. Kawai ina ganin zarguwa ne, kamar na ɗan adam ne ya saka kawai ta zo ta ɗauki mataki har gida ne. Akwai zargi da ake cewar kamar ta neme ki, me gaske wannan batu? Ni dai har yanzu ina ƙara faɗa cewa Gabon bata neme ni ba, kuma ni ban ce ta neme ni ba. Babu wani takun saka a tsakaninku ko a baya? Babu. Inda kuka haɗu ba ku taɓa wani takun saka a tsakaninku ba? Babu shi. To me kike ganin ya ja miki wannan cin zarafi da kike zargin ta yi miki? Ake zargin ta yi miki? Ai a cire ma maganan zargi. Idan ana faɗan zargi sai ga kaman ƙarya ne. Ba zargi bane, zahiri ne. To cin zarafi dai ta riga ta yi mu. Kamar yadda ta ɗauki law a hannunta ta hukunta ni, to ni kuma kenan law ga wanda bai san. Kaman kasa Hausa bai shi sosai ba yanzu. Okay, doka kamar yadda ta ɗauki doka a hannunta, ta dake ni, ta zo har gida ta dake ni, ta tafi da wayana, ta mun abin da take so, ta sa maza suka dake ni, to ni kuma na samu waɗanda za su fi mun haƙi nan Allah ya. Shi yau kwana nawa kenan? Yanzu ina ganin yau kwana na 5 kenan. Kina so ki ci duk da kasancewar kamar kawace a garin ki ko kuma abokin sana'a ki ci, ba za ki yadda ba kenan? Ai da ta ɗauke ni a matsayin ƙawa ko ƙanwa ko abokiyar sana'a, da ba za ta mun abin da ta yi mun ta saka a duniya ba. Wani mataki za ki ɗauka? Babu mataki da zan ɗauka, iya dai za a bi mun haƙƙina ta hanyar da ya dace. Ta wace hanya ke? Ta hanyar da ya dace, ta hanyar hukuma ne ko ta hanyar doyoyi ne ko ta ina ne ma dai za a bi mun haƙƙina. Shi menene fatanki? To ni dai ina fatan ma masoya na alkhairi, sannan kuma su yi haƙuri da abin da ya faru, sannan ina fatan Allah ya bani nasara, sannan ni Allah ya ga ban nufi kowa da sharri ba, kuma ba sharri nake mata ba.
ba ita kadai ba, duk wanda ke nufi na da sharri Allah ya Ku danna subscribe kana ku danna kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauki.